cin siririyar mace. Yau bayaninmu ya ta'allaka ne akan cin siririyar mace. Mata da kuke gani maza 'yan uwana, kowace mace a rayuwa tana da nata advantage and disadvantage. Ku sani ita mace siririyar mace da ake magana, tana da nata fagen, tana da nata salon. Haka kuma a topic ɗinmu na gaba za mu yi akan mai kiba, kuma za mu yi akan gajeriya, kuma za mu yi akan doguwa. Saboda kowace halittar da ke gani akwai abin da nake so ku yi noticing a kai, kuma akwai abin da nake so ku gane a kai. Kuna jina? Da farko siririyar mace. Eto, most of them suna da jaraba. Me na ce? Most of them, ba wai na ce dukansu ba. Suna da jaraba. Amma ba dukansu ba. Saboda jaraba ɗan nan da kuke gani wani halitta ne, so ba za a zo a ce muku mace idan ka ganta kaza tabbas hakan take ba. No, tabbas akwai ana samu a cikin wasu macen, amma idan kuna bibiya na za ku sami abin da nake magana. So idan matar ka siririya ne, na ce me matar ka siririya, ban ce maka karuwar ka ko wata iskan ka ba, haram, ban baka wannan ka'idar ba, ban baka wannan izinin ba. Idan matar ka siririya ce, yawancin siraru ana samun jarababbu kuma ana samun ragwaye a cikinsu. Ana samun me? Jarababbu kuma ana samun ragwaye a cikinsu. Yawancin sirarun mata kuma jikinsu yakan buɗe sosai. Misali, da ka zo ka zubar burarka sai ka ga ya tafi zulum. Kun gane? Ba sa samun wannan irin tightness ɗin da wasu suke samu. Yawancinsu haka ne. Idan suka buɗu ba su cika zama very close ɗin nan ba. Idan suka buɗu, burarsu to zai rika buɗuwa sai ya zama mace tana da gyara. So irin wata ki buɗe kunnen ki saurare ni. Idan kina da wannan issues ɗin, wai da ke wace irin halitta ce, ki tabbatar da cewa namiji baya son da ya zo ya zura burarsa bulam kamar irin ka jefa guga a cikin rijiya. Ba haka ake so ba. Bayan na ce muku zai buɗu ne for that extent ba. Amma kusan cewa mata siraru suna da wannan issues din. Abu na biyu sai kin kiyaye, idan kuma kina da infection abun zai kara miki chronic. So ya kamata a ce kin kiyaye, kin san wannan other states din. Kun gane? Advantage din da mata siraru suke da shi shine kawai idan dai suka iya moving levels din su, to za su iya baka duk wani participant da kake so akan gado. Wato ba su da nauyi. Zaka daga ta ne tarab-tarab, zaka yi da ita ne tarab-tarab. Idan fa ita jaruma ce, so ba kowace mace bane take da wannan wayewan da ta yi wa namiji abu, ko kuma ta hau kan namiji ta ci shi, ko kuma ta yi mishi da wasu abubuwa a lot wanda zai amfana da shi. So ku gane, amma idan ba ta da wannan abu, to kowace irin halitta ce mace ta zama zero. Amma abu ɗaya nake so ku gane akan siririya, which is already na faɗa muku. Ita siririya kuma ba kowace fari take so ka yi ta cin ta irin cak ɗin nan, irin cin kaca da muka taɓa bayani a cikin wannan shirin namu. So kada ku manta, kafin na ci gaba da bayani, har yanzu muna classes ɗin, wato practical classes. In kana son video ne, in kana son bayani ne, kana son anything pertaining ni karan kaina a wannan shafin, za mu ba da namba yanzu shine 080 65 47 95 29. Wannan shine namba. Idan kai magana a WhatsApp kawai ka faɗa abin da ya kawo ka. Masu salam din nan ku tambaye su, bana ba su ansa. Salam, idan kai min sallama is good, ka min sallama kuma ka faɗa min abin da ya kawo ka. Amma ya kike, ya menene ban da lokacin ka. Kasancewa kai asaran ɗaukar nan bata ne, kuma idan ka san baka da kuɗi from 10,000 zuwa miliyan 1 har sama, iya kuɗin ka, iya shagalin ka, duk abin da ya kawo ka zaka same shi cikin nutsuwa. Idan ka zo kai min magana da namban nan, ka zo kana min wani salam, ya kike, kin yi menene kaza abin da ya kawo ka, in ma yabo ne ka ce min yabo. Don for a while na, it's just an business, for a while zaka zo kana min magana ka ji shiru. So kaga kun san WhatsApp sai kai 7 ɗin contact ɗin mutum kafin ka iya mashi magana. So wannan shawara ce kyauta. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Kun gane ai? So ga abin da zan gaya muku akan siririyar mace, kuma akwai a lot. Idan akwai wani bayani ne baka gane ba, ko classes bayani abubuwa da ya lot, sai ka zo, ko kuma ce sai kin zo sister. Ba fa na ce mata kawai ba, hadda maza. Ba kuma na ce maza kawai ba, hadda mata.